barka da yalla bai. Ga waje zauna. Ga barasa ka sha. Batun kwamishinan 'yan sanda da aka kashe shekarar da ta wuce, na san baka da hannu a ciki. Amma wanda yake da hannu a ciki, kai ka san shi. Me yasa kake alakanta ni da abin da bana da hannu a ciki? Ba tare da wani ya ji ba. Ka raɗa min a kunne na. Ka san cewa ni ɗaya daga cikin mutanen redi ne? Ni ma tsaginsa nake. Ya za ka shigo da shi cikin maganar? Siyasa za ka yi min? Dan sandan Tamil na duba abin da zai iya yi a nan. Ka samun banza har kana ganin kana da bakin magana akan dan sandan Tamil Nadu. Wannan bindigar ba ruwanta da jihar ka, yankin ka ko kabilar ka. Tsakanin daidai da ba daidai ba take rabewa. So kake in harbe ka? Nace in harbe ka? In harbe ka nace. Da tun a ranar farko zan iya sheke ka a bisa dalilin ka ne mu kashe ni a ranar da na fara aiki. Zazzara idan me kake yi? Kai ne ba? Kai ne ka tura 'yan dabar ka ranar ba? Shine hadda faɗan cewa shuɗiyar rigata? Ita ce ta jawo aka farmake ni. Zami kamar ba mu san me ke faruwa ba duk da mun san me ke wakana. Kai kuma gani kake kare na mana hankali ba? Duk yadda aka kai ka kashe kwamishina, za ku samu hujja a gidansa.